idan ka tashi yin aure in zaka zaɓi mace, bari in baka sirrin irin matan da zaka zaɓa. In faɗa ma ko kada a faɗa muku? To idan zaka zaɓi mace, masu hikima sai suka ce idan zaka auri mace to ka tambaye kanka tambaya ɗaya, an san da ka samu shi baka ka aure ta ko kar ka aure ta. Idan ka kalli wannan da kace so ka auren, ka tambayi kanka tsakani da Allah yanzu ni idan wannan yarinyar da nake so in aura, idan da a ce da na tashi aka haife ni a duniya na girma na yi wayo na ganta a matsayin mahaifiyata, ita ce mahaifiyata, zan ji daɗi a ce mai hali irin nata ita ce uwata? Zan ji daɗi a ce wacce ita ce uwata? Idan an sanya baka to ka zaɓan ma 'ya'yanka uwa ta ƙwarai. Amma idan an sanya ce ma kai baran so a ce mai hali irin wacce wai ita ce uwata ba, to akwai matsala. An fahimta ko? Saboda haka idan ka tashi aure ka damu da ka zaɓan ma 'ya'yanka uwa ta ƙwarai fiye da ka yi me? Fiye da ka zaɓan ma kanka matan da ka ce so. An fahimta ko?